kwalla ta zo da mai kumbo muka dauyayi anan muka kyala banteka yar banza. Idan na yace farko a lissafi dole a bi ta a bari batun canfe. Mai yin shi ya ga gaskiyar zafi amma kuma mai kwana sha ya fi mai kofi. Sai nan nan mai yake batun shafi hayayya shi kuma wanzan ba shi sanya yafi. Na ce a dogon dawa ne ku bar haufi kuma na san za ku gano ni wata rana. Gani akan bare ni wanda ya dauki zare yake saka ba ni kiran sana'ar sa mai muni. Shi kuma wanda ya saba kira ni dan kuka shi yake guzurin kalma mara daɗi yake feni. Amma ni da na san halin mutanen mu ba na jin haushi idan sun kowa shahalina. Menene na mamaki ya dole a bar fitila da alkoki mai gona bai raina mai taki. Wanda ya san haushi ya san haushi ba ɗaya ne ba gurin rubutu ne asali na. Saka da mai kuda shi kuma makeri ba shi fida. Ayyana shi ne yakan sauyi mai cinikin danye ya dauka huda. To ku tsaya in ba ku labari sai a bikin mata ake goda. Ka ku gadan na zagi fanteka ku ji haushi in ta tabar ni na bari ta gasar ba. Na ce ko ku ji wai ko kar ku ji wai da ku so da ku ki da ku bi da ku bar ni idan na gara na dole da shanya. Rabbi ya so kuma yadda ya so kuma sanda ya so haka za a ji za a ga babu batun kara da alkwarinya. Kowa kar ya rufe tunaninsa na ce ba a tare su ruwa akan hanya. Idan na bi sakona ina bita a'a zai je inda na so cikin tsari wata rana. Suna shauki ku kuma gauta ku ta yin zagi ko a tanan ku ne na ba aiki. Ku ko kuna kallo na waka na zama fili ƙara gudun doki. Ni ka sani har ma